Kai. Kai bari kawai ba lai. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam barka ne. Barka ne. Ya gida. Lafiya lau. Barka da Lafiya lau. barka da hadi. Lafiya lau. Ya sanyi. Ana ta fama lokacin sa ne ha hunturu yanzu wallahi. Yau abu ka san da ke tafa da ni. Ba ban sani ba. Nan din nan ruwai. A wajen ka zo? Wallahi ta kaduna ne da aiki. Na dan gama kuma nake so ne dan abubuwa. Wallahi Wannan gidan rediyon da kaji gidan rediyo. Allah ta yela a gidan rediyo na fito. Ba nan bane. Wallahi ba nan bane. Da gida ga zahiri kuma a ce ba nan bane. Ba nan bane ba Allah. Haka kawai Allah kauce. Alaikum assalam. Barka da kari. Lafiya lau. Ya gida ya yau. Lafiya lau. Da wannan ne an yi shelar zanen ma'aikata. Nan ne. To alhamdulillah. To. Yauwa lokacin yayi yanzu ko. Ya kwace ka haura minti ɗaya can. Billahi ladi. Na iya gani. To nagode Allah saka da alheri. A irin ku ku ne ku kuka cancanta. Alaikum salam alaikum Allah. Ranka yi dade. Sannu dai. Yawa ina gajiya. Lafiya Ya aiki. Sannu dai. Wai nan ne ake daukar ma'aikatan nan. Nan ne ko a gidan rediyo. ka zo akan lokaci. Lokaci bai gure ba. Yi wa ɗaya wallahi bai gure ba. Bai gure ba wallahi. A dakin Allah. Ko da kun ci nas. Kai na fi kawuta na fi karen hankali. To malam. Wallahi in ban ma rauni ba Allah ya tsina To malam na gani ma dai aikin nan na zo ne. ai baka zo neman aiki ba ka zo a can ka a firgice kawai ka ce kana son neman aiki na gurin To amma dai ni ka shi ne ma a gado. ba Allah daga ganin yadda ka ko an baka aiki ba lalle kai sati guda ba za a kore ka wallahi To saboda ni. saboda babu tsarin alheri a cikin zuciyarka babu kai da ka ganin ka ma ba za ka yi To screen ba alheri in ne tusa ma ta suke kyau alheri. to ko saboda haka ni ba ta yi mun anan ba Allah ba nan gurin in ban ma shi hukarawa ba To Allah malam a mu alfarma mana. ba alfarma da wallahi sai maka ihu ya To me ya kawo haka kuma mai gida? Ka bar nan. Me ya kawo haka? ka bar nan gurin Dan kai ka ga na ruwan barka da hannu. ai kai da ma da ganin ka san cewa ba mutum Ni ma bani da kai fa wani tike zane fa. Kai ma da fa alquran kai ma barka da hannu ne. ba Allah Kai in banda Najeriya kai kai daurara wallahi wa magani ne maka wallahi ko da biya wayo Allah Ba ka bani da ka haye ko yaki wallahi ko yaki bakin nan wallahi da ka san mangoro haka zan tauna ka ka haye screening ba Allah ko kana ganin da ai wasa ko za a dauke ka aiki ya dauke ka dan bakin ka wuce yaro wallahi na kaga wallahi na ake tauna gon mangoro ake gada yi wallahi haka zan fasin kwayin kankara zan maka ai ba Allah na tambaye ka to wai da wuka kara ma bakin ku haka wallahi yaro ni in gozo mace bata tattausan baki na ba Allah sauke ku amin barka ne hanga dora su wani mutum a ƙauyen mu laki dala kai cin ya zikirin wannan mutumin dan billahi ya bakin sai lafiya mutane laki